Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 22. Abdulkadir Haladu Kiyawa. Masu sauraro barka ga kanin labaran duniyar da muke dauke da su. A Najeriya takaddama tsakanin matatar Dangote da kungiyar Nupem ta dauki sabon salo. Kasashen Amurka, Saudiya, Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun gabatar da shawarar tsagaita buɗe wuta na tsawon watanni 3 a Sudan. Kimanin mutane 50,000 ne a wannan Asabar suka fito zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a New Zealand. To yanzu kuma ga labaran. Takaddama tsakanin matatar Dangote da kungiyar Nupem ta dauki sabon salo bayan da matatar Dangote ta buƙaci kungiyar da ta yi bayanin yadda aka yi da dala biliyan 18 da aka ware domin gyara matatun man fetur na gwamnatin kasar, amma ba a samu wani sakamako ba. A wata sanarwa da matatar Dangote ta fitar a daren jiya Juma'a, ta dasa ayar tambaya kan dalilin da suka sanya har kawo yanzu matatun mai na Fatakwal da Wari da kuma Kaduna ba sa aiki, duk kuwa da makudan kudade da ake fitarwa don aikin gyara su tsawon shekaru. A baya-bayan nan ne Alhaji Aliko Dangote ya bayyana yadda gwamnatocin Najeriya suka kashe dala biliyan 18 domin gyara matatun mallakinta, amma har kawo yanzu jiya yau. Mai taimakawa matukin jirgin kamfanin Airpeace David Bernard da wata ma'aikaciyar jirgin Madume Victory sun yi fatali da rahoton hukumar NSIB mai bincike da tabbatar da tsaro a Najeriya, wadda ta bayyana yadda direban jirgin da mataimakinsa ke ta'ammali da miyagun kwayoyi bayan hadarin da jirgin ya samu a filin jirgin Fatakwal a watan Yulin da ya gabata. Masu bincike kan hadarin sun tabbatar da cewa ma'aikatan na ta'ammali da barasa da miyagun kwayoyi. Tsohon shugaban kasar Benin Boni ya yi watsi da duk wani kudurinsa na tsayawa takara a babban zaben kasar da ke tafe na 2026. Boni ya bayyana haka ne ranar Alhamis a wani mataki na buɗe kafar tattaunawa domin ƙarfafa dimokuraɗiyya gabanin zaben shugaban kasar da ke tafe na watan Afrilun shekara mai zuwa ta 2026. Tsohon shugaban kasar ya buƙaci 'yan siyasa da su duba fifiko ga haɗin kai kan ƙasa a wani yunkuri na tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta wajen miƙa mulki a tsarin dimokuraɗiyya. RFI. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kasashen Amurka, Saudiya, Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun gabatar da shawarar tsagaita buɗe wuta na tsawon watanni 3 a Sudan, kafin daga bisani a kawo ƙarshen rikicin da ya shafe sama da shekaru 2 ana gwabzawa. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ministocin harkokin waje na ƙasashen hudu suka sanya wa hannu jiya Juma'a, sun yi kira da a gudanar da miƙa mulki na tsawon watanni 9 bayan tsagaita wuta don kafa gwamnatin farar hula. Tun a watan Afrilun 2023 ne Sudan ta fada rikicin bayan da kazaman fada ya kacame tsakanin dakarun sojin kasar da ke biyayya ga Al-Burhan da kuma RSF karkashin jagorancin tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, wanda zuwa yanzu aka kiyasta cewa sama da mutane 40,000 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu fiye da miliyan 12 suka bace. To dakarun na RSF da ke rikici da sojin na Sudan sun rasa ikon birnin Bara, yanki mai mahimmanci da ke kan babbar hanyar Sadarat da ta hada da Khartoum da Kordofan da kuma Darfur, wadda a baya suka yi amfani da shi don kaiwa hari yankin El Obeid, babban birni jihar Kordofan ta arewa. A ranar Alhamis din da ta gabata ne sojojin Sudan suka mamaye birnin da a baya ya kasance karkashin ikon dakarun RSF, wadda ke nuna babbar nasara ga rundunar sojin ta Sudan. Hukumar lafiya ta duniya ta ce karancin kayan aiki na gaba-gaba cikin kalubalen da jami'an kiwon lafiya ke fuskanta a kokarin kai dauki da suke yi a yankin kudancin Congo da cutar Ebola ta bulla a farkon wannan wata. A cewar jami'an hukumar ta WHO, yanzu haka ana amfani da jirgin kwantar da tarzoma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne wajen kaiwa allurai zuwa yankin da cutar ta bulla, inda ake sa ran za a ƙara kai ƙarin allurai 1,500 daga Kinshasa, babban birnin ƙasar.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kimanin mutane 50,000 ne suka fito zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Auckland, birni mafi girma a New Zealand. Rahotanni da kafafen yada labaran kasar suka bayyana sun ce da dama daga cikin masu zanga-zangar sun daga tutocin Falasɗinu da wasu kwalaye dauke da taken bama goyon bayan kisan kare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza, inda suka buƙaci gwamnatin New Zealand da ta sanya wa Isra'ila takunkumi. Zanga-zangar ta yau Asabar, wadda 'yan sandan kasar suka kiyasta cewa sama da mutum 20,000 ne suka halarta, ita ce mafi girma da masu goyon bayan Falasɗinawa suka fito a New Zealand tun bayan da Isra'ila ta fara mamaya a Gaza.